gwamna wallahi tallahi bai san maganar nan ba. Da na gaya masa ya yi matuƙar mamaki, kuma daga bayan ya yi nasa binciken da kansa yake gaya min cewar ya ba mu macin oda mu je mu bincika masa wannan abin, mu ɗauki matakan da ya kama na doka, kuma mu bashi recommendation da shawarwarin da ya kamata mu bashi. Wani zai mamaki ban yaɗa labarai ba. Akwai umarni da gwamnan jihar Kano ya fitar, ya ce ku gaggauta wato gudanar da bincike kan wannan sabon zargi na badakala da ake zargi a gwamnatinsa. Kamar ya kuka karbi wannan umarni? To zargi da abin da zai burge ka lokacin da aka ce Dan Bello ya fitar da bidiyo. So wasu akwai fahimta ta siyasa, wasu kuma suna yi ne domin a yi abin da ya kamata. Amma na karbi waya ko kuma ce na karbi message ya haura 500, wasu da batanci, wasu da faɗan maganganu kala-kala, wanda ni a matsayina aikina in karbi complaint a matsayin na shugaban wannan hukumar, kuma mu binciki complaint din nan, kuma mu tabbatar da mun ɗauki matakai. To ni karan kaina ai kaga ba za mu zama Allah Misir ba, shi yasa muke cewa muna da hanyoyi da za a iya kawo mana korafi a ce ga abin da ya faru ga abin da ya faru. Kuma ba mu kaɗai ba, ko hukumomin da suke aikin yaƙi da cin hanci da rashawa a matakin gwamnatin tarayya, akwai whistle blowing policy. Kamar na tun lokacin da muka rinka campaign a EFCC, if you see something say something. To yanzu mu ɗauka shi Dan Bello ya yi nasa, wanda ni a nawa fahimtar zan iya cewa gyara ɗaya da zan wa Dan Bello shine yana da kyau akalla idan zai fitar da bayanansa to ya rinka tuntuɓa, kamar right of reply. Kana zargin mu yi to ka ba shi dama ya responding to wannan abun. Misali na tabbatar kila da ya tuntuɓi gwamnati, kamar yanzu ni da aka dinga turo min messages da na duba message na ga waɗanda abin da Dan Bello ya faɗa, to kaga next line of call dina shi ne tuntuɓi mai girma gwamna. Gwamnatinsa ce, shi ne shugaban gwamnati, shi Allah ya bawa amanar, shi Allah ya ɗora wa nauyin, shi kuma al'umma suka bawa amanarsu. To ba laifi bane kuma zaka iya fahimta idan al'umma suka ɗora damuwarsu zuwa gare shi, tunda dama nauyinsu a hannunsa yake. Ba wani mutumi wanda yau a kanan nan ko a Najeriya nan wanda Allah ya ɗora masa nauyin jihar Kano in ba injiniya Abba Kabir Yusuf ba. So da haka ba laifi bane idan al'umma sun da ɓacin ransu, ba kuma wani abu aka yi wanda ya wuce abin da ya dace ba. To amma abin da zai baka mamaki Zardini, lokacin da tuntuɓi mai girma gwamna wallahi tallahi bai san maganar nan ba. Da na gaya masa ya yi matuƙar mamaki, kuma daga bayan ya yi nasa binciken da kansa yake gaya min cewar ya ba mu macin oda mu je mu bincika masa wannan abin, mu ɗauki matakan da ya kama na doka, kuma mu bashi recommendation da shawarwarin da ya kamata mu bashi akan wannan abin. Kuma a yanzu wannan ƙadamin ake. Wani zai mamaki a ce kamar gwamnatin ce har ta ba da kwangila ana fitar da naira miliyan 10 a ƙananan hukumomi 44.